Karo na 8 a kimiyyar musulunci. Cikin alfahari da izza muke gaya ma duniya cewa babu kimiyyar da ta kai maganar Allah. Kuma duk kimiyyar da ta ci karo da maganar Allah da manzansa to ba mu ba ta. Kuma koda kun bi ta daga baya su kansu malaman kimiyyar sai sun sauka akan wannan ra'ayin. Sai sun gano cewa ba gaskiya bane. Ai ga sai steady state theory ne da su big bang theory. Kai bugu da ƙari ma malaman kimiyyar na yawanci a cikin Qur'ani suke sato ansa. Dan sun ce duwatsu turaku ne da ke hana duniya motsi. To ai mu mun sani a cikin suratul anbiya aya ta 31 Allah madaukakin sarki ke cewa waja'alna fil ardi rawasiya an tamida bihim waja'alna fijajan subulan la'allahum yahtadun. Mu muka kafa duwatsu a cikin ƙasa domin mu hana duniyar motsi. Hallau da yan kimiyya suka ce ozone layer wani makari ne ga duniya, wanda ba san me ozone layer ba. Wani sarari ne a sama tsakaninmu da shi daga kilomita 15 zuwa kilomita 30. Yana regulating mana zafin rana kuma yana tare mana bangarorin duwatsu da suke faduwa daga sama da wasu abubuwa dai da suke tahowa daga sama. Dama mu ai tuntunin alkurani ya gaya mana cewa sama wani tsari ne da ke bamu kariya. A suratul anbiya aya ta 32 Allah madaukakin sarki ke cewa wajalna sama a saqafan mahfuza. Ga wani azancin lissafi na misali ma wanda ba za ka taba samun shi a littafin kowa a duniya ba sai alkurani mai girma. Yawa to ga lissafin nan. Shedin zina guda nawa ne ma? Guda 4. To ku dauko calculator ku buga ku gani. 1 times 2 times 3 times 4 zai ba ku 24. Shedin ma guda nawa ne? Guda 4. In ka aje. To ku duba sura ta 24 aya ta 4. Anan za ku ga inda aka faɗi haka. Ai za ta kawo ku suratul nur ne aya da ta magana akan shedin zina. Wallazina yarmuna almuhsanati thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada fajliduhum 80 jalda. Wanda ya kawo shaidar ya ga ana zina kuma sannan bai kawo mutum 4 ba. Aka ce a mai bulala 80. Da muka yi lissafi ya bamu 24 a sura ta 24 muka ga wannan a aya ta 4 muka ga maganar akan shaida da zina. To yanzu idan muka zo mutum bai kawo shaida guda 4 ba a cikin 24 aka cire 4 nawa zai rage? Zai rage sura 20. To 20 din nan kai multiplying ɗinta by 4 zai baka 80. Bulala nawa aka ce a mai? Bulala 80. Irin wannan misalan ko duk zaka same su a wani littafi mai suna The Network of Quranic Verses. Kun ga banda Qur'ani ko? Wanda mace ta haifa bai taba kirkiran wani littafi mai cike da fasaha da azanci kamar Qur'ani ba tun daga farkon duniya har yau. Kisa wannan sakon ku ci gaba da tura mana shi.